Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da kuma tashoshin FM a wasu kasashen Afirka. Ko a shahinmu na bbchausa.com. Masu saurare Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun wuni lahiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin na yanzu za ku ji cewa jirgi mai saukar angulu da shugaban Iran ke ciki ya yi hatsari inda masu aikin ceto ke ci gaba da neman jirgin. Amurka ta ce za ta janye dakarunta daga Nijar daga nan zuwa tsakiyar watan Satumba daga Nijar din. Shugaban kungiyar likitoci ta Najeriya ya bayyana kalubalen da likitoci ke fuskanta a kasar. Najeriya ta kai wajen likita ɗaya na kula da fiye da mutum 6,000. Mutum ɗaya na kula da wajen su 10 abin da ake so ya kula da shi. To za kuma mu kawo muku bayani kan yadda aka kammala gasar Firimiyar Ingila, amma duk sai bayan na fara da karanto muku labaran duniya. Ana ci gaba da bincike a cikin tsaunukan arewa maso yamma na kasar Iran, inda jirgin da ke dauke da shugaban kasar Ibrahim Ra'isi ya yi hatsari. Masu aikin ceto na neman inda jirgin yake a cikin rashin kyawun yanayi na ruwan sama da gajimare, yanayin da ke kawo cikas kan aikin ceton. A cikin jirgin akwai ministan harkokin kasashen wajen Iran ɗin Hussein Amir Abdallah. He'd been travelling in a convoy of 3 helicopters in the northwest. Wakilin BBC ya ce shugaban kasar na tafiya ne cikin ayarin jirage 3, sai dai sauran jiragen 2 sun isa lafiya yayin da wanda shugaban yake ciki ya hatsari. Amurka ta ce za ta janye dakarunta daga Nijar daga nan zuwa tsakiyar watan Satumba. Wakilin BBC ya ce a cikin wakilin BBC. In a statement, Niger's Defense Ministry said it had agreed a disengagement timeline with the United States. Wakilin BBC kenan yake cewa a cikin wata sanarwa da suka fitar, sojojin mulkin sojan Nijar sun ce sun amince da wa'adin da Amurka ta bada, wanda zai kare 15 ga watan Satumba. Tun da farko dai shugabannin mulkin sojan Nijar din sun bayyana zaman dakaran Amurka a kasar da matakin da ya saba dokar kasar. Sojojin sun sanya hannu kan yarjejeniyar soja tsakaninsu da Rasha, inda sojojin Rasha suka fara shiga kasar a watan da ya gabata. Jakadiyar Amurka a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta ce ta damu matuƙa kan rahotanni da ke cewa akwai sa hannun Amurka a yunkurin juyin mulkin da aka yi da safiyar yau a ƙasar. An ji murya wasu 'yan Amurka a wani saƙon murya da waɗanda suka kitsa juyin mulkin suka yada a intanet, inda aka samu fasfo ɗin Amurka jikin mutum 2 cikin waɗanda aka kama. Men in military uniform carrying AK-47s were seen around. Wakiliyar BBC ta ce an ga ayarin wasu mutane sanye da kayan sojoji dauke da bindigogi samfarin AK-47 sun nufi fadar shugaban kasar. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani babban jami'in gwamnatin Kenya ya ce 'yan sandan kasar za su tafi Haiti cikin sati mai zuwa domin taimakawa dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya wajen yakin da suke da ƙungiyoyin 'yan daba. A shekarar da ta gabata ne shugaba William Ruto ya alƙawalin tura 'yan sanda 1,000 zuwa ƙasar Haiti. 'Yan hamayyar ƙasar dai sun ƙalubalanci matakin a kotu, suna masu cewa kamata ya gwamnatin Kenya ta ba da muhimmanci ga tsaron cikin gida. Manchester City ta zama kungiya ta farko da ta lashe wasan Premier sau 4 a jere. City ta yi nasarar doke West Ham 3-1 a wasan ƙarshe na mako na 38 da suka kara da yammacin yau a Etihad, sakamakon da ya ba City damar shiga gaban Arsenal da maki 2. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Bayan labaran duniyar, kamar kuma yadda watakil wasunku suka je cikin labaran duniyar, cewa ana ci gaba da bincike a cikin tsaunukan arewa maso yamma na kasar Iran, inda jirgin da ke dauke da shugaban kasar Ibrahim Ra'isi ya hatsari. Kuma kan wannan batu kai tsaye na tare da Muhammad Anur Muhammad. Shin Anur, wani hali ake ciki bangaren aikin ceto? To Rabi'atu, babban abin da kowa da yanzu ya zuba ido ko kunne ya ji shine abin da bayanin da hukumomin Iran za su bayar game da aikin da ake yanzu na ceto. Aiki ne wanda ake kokarin amma gano
a kai ga inda ake ganin wannan al'amari ya faru, duk da cewa dai basu fito fili sun ce jirgin ya yi hadari ba, amma babban rahotanni ne da kusan ko ina ake bayarwa shine da cewa jirgin ya yi hadari, ko da yake su sun kauce wannan kalma inda suka bayyana cewa jirgin ya yi wata mummunar sauka. To babban abin da ake ciki yanzu dai shine aiki ne gagarumin aiki, kamar yadda kafofin Iran din suka bayyana cewa yanzu akwai kusan tawagogi 40 na masu nema da kuma aikin ceto da suka dukufa wannan aiki, inda ake amfani da karnuka da har da kananan jirage marasa matuka wajen kaiwa ga ainihin inda wannan al'amari. Har yanzu ba a san inda jirgin yake ba a san inda ya fada ba. Har yanzu ba a kai ba, kuma kamar yadda bayanai suka nuna cewa bayanai da aka samu daga kungiyar tarayyar Turai ta bayyana cewa wato tana ita ma ta shiga cikin wannan al'amari, inda kamar yadda hukumomin Iran suka bukata, kamar yadda ita tarayyar Turai ta bayyana cewa sun nemi taimako, inda ake amfani wajen amfani da ainihin kamar hotuna na tauraron dan adam ta inda za a gano daidai irin wannan abu. Kamar yadda aka bayyana a labarai dai, kamar yadda jama'a suka ji, shine babban abin shine yanayi ne waje ne mai tsaunuka ga kuma mummunan yanayi da ake fama da shi na ruwan sama da kuma kamar yadda kika ce da gajimare haka da sauransu. To amma kafin tashin jirgin nan kana ganin ba a yi binciken yanayi ba? To aikin san abu ne wanda kusan za a iya cewa abin da za a yi, ai shugaban kasa haka da musamman wannan babbar tawaga tashi ba zai kasance kawai sun tashi sun nufi wannan abu ba tare da duk an yi gudanar da wannan bincike. To kamar yadda aka bayyana cewa yanzu wato ana danganta al'amarin da mummunan yanayi, to amma ana buƙatar cewa kamar yadda ake nuna cewa za a fada da bincike a ga ainihin me ya haddasa wannan al'amari, kamar yadda su hukumomin Iran din suka bayyana. To a gaishe ka Muhammad Anir Muhammad. To masu mu sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a shirye-shiryenmu na gaba domin jin ƙarin bayani da kuma halin da ake ciki. To madalla, to yau dai ne aka kammala gasar Premier Ingila, kuma kai tsaye ina tare da Muhammad Abdu kan wannan gasa. Shin Muhammad Abdu, gashi dai Manchester City ta lashe gasar, menene karin bayani? To Rabia, wannan nasara da Manchester City ta samu ta kafa babban tarihi tun shekara 137 na gasar Premier, inda ta dauki kofi na 4 a jere, na kuma 6 a cikin kaka 7, sannan na 10 jimilla. Saboda haka ta taka rawar gani, musamman shi Pep Guardiola tun da ya shigo. A yau din sun doke a West Ham ne da ci 3-1, kuma Manchester City sai da ta yi wato kwana 76 akan teburi kamar yadda Arsenal ta yi, amma Liverpool ce kan gaba da tana wannan abin nan, kuma akwai dan wasa Erling Haaland shi ya zama kan gaba da cin kwalle har 27 a wannan kakar Rabia. Na'am. To Arsenal ta kammala gasar a matsayi na 2. Da yawa sun sa ran ita ce za ta lashe gasar. Me rashin nasarar nan take nufi a gare ta? To gaskiya dai kamar yadda ake ta faɗa, banda rashin nasarar kin ga har yanzu wannan batun da ake kiranta na kofi haram ya ƙara binta na cewa ta yi wasa ko in ce ta yi kaka 21 kenan rabanta da kofi, rabanta kuma ta ma dauke wani kofi tun FA Cup da ta dauka 2019 shine FA Cup na 14, ba wanda ya kai ta dauka wannan, amma Premier dai tun 2003-2004 ya gagare ta, kuma na gaya miki ta yi wajen kaka ko kuma in ce ta yi kwana 76 kan tebur. Saboda haka an sare gaskiya za ta dauka, amma dan tuntube da ta yi wasa guda ɗaya shi ne ya kawo mata wannan matsalar. Saboda haka za ta sare a kaka ta gaba sau 2 kenan a jere a wasan karshe ake lashe kofin hannunta. Take yin ta biyu ke. Na'am, take yin ta biyu, a bara ma haka ce. Amma kana ganin me yake kawo masa cikas? To gaskiya shi wannan kocin da yake kai yanzu Pep Guardiola ya kware, ya buga a baya Barcelona, ya yi a Bayern Munich. Saboda haka yan wasan da ya tara, kuɗin da aka bashi su kansu masu Manchester City gaskiya in dai ba an samu sun fitar da kuɗi ba kamar yadda aka yi, zai wahala wannan kocin yanzu a kamo shi a kokari da yake a Premier. Na'am. To akwai 'yan wasa da masu horarwa da za su iya barin Premier a bana, kuma wasu ma sun fara ban kwana, kamar waɗanne masu horaswa ne kake ganin za su tafi? To Rabia, kamar shi Jurgen Klopp na Liverpool wanda ya shekara 9 a kungiyar, shine musamman wanda yana ɗaya daga cikin wanda yake kawo shi Pep Guardiola cikas, kuma shekara 9 da yayi ya taka rawar gani ya dauki Premier. Sai da Liverpool ta shekara 30 rabanta da Premier, amma shi ya zo ya dauka musu a 2020 ya taka rawar gani, yayi wasa a yau din nan, yayi wasa na 441, ya ci 222, canjar 109, sai kuma 83 da ya rashin nasara. Amma tana an dauko wani Anslot daga Feyenoord wanda shine zai mai gurbin sa, sai kuma David Moyes shi ma wanda zai bar West Ham United, an kuma kawo Ange Postecoglou wanda zai mai gurbin sa.
To an gaishe ka Muhammad Abdu. Masu mu sai a ci gaba da kasancewa tare da mu a shirye-shiryenmu na gaba domin jin ƙarin wasu labarin wasannin. To yau dai a madadin filin taɓa kiɗi taɓa karatu za mu kama ku hirar da Habiba Adamu ta yi da Farfesa Bala Audu sabon shugaban ƙungiyar likitoci ta Najeriya game da ƙalubalen da ke ciwo ɓangaren lafiya na Najeriya to a ƙwarya. Kuma ta fara ne da tambayar sa game da manufofin shugabancinsa. Manufa na fari dai shine inganta kiwon lafiya a cikin ƙasarmu Najeriya. Duk hanyoyin da za a bi a inganta kiwon lafiya kuma a tabbatar al'ummar Najeriya za su iya samun wannan kiwon lafiya ta hanya da ya fi sauki. To a ƙarƙashin wannan akwai abubuwa da yawa. Shi kuma na biyu shine su ma'aikatan kiwon lafiya ɗin da za su ba da wannan kiwon lafiya. Muna so mu tabbatar su ma an kula da su yanda su ma za su iya tabbatar da sun sa hankalinsu akan amana da aka ba su na gudanar da kiwon lafiya a cikin ƙasar nan. To shi ma a ƙarƙashin wannan akwai abubuwa da yawa da muka fuskanta da ya kamata a yi a tabbatar da wannan. To idan aka duba manufarka ta farko ko manufar wannan kungiya ta farko ta tabbatar da kiwon lafiya a Najeriya ga su 'yan Najeriya, shin waɗanne matsaloli akalla za a iya cewa ka gada? Matsalolin da na gada mafi yawansu suna tattare ne da abubuwan da muke cewa standard na kiwon lafiya din. Saboda shi kiwon lafiya a ƙasar nan yana ƙarƙashin rukuni guda uku. Akwai kiwon lafiya mataki na farko, sai kuma kiwon lafiya mataki na biyu, sai kuma kiwon lafiya mataki na uku. Wayannan suna ƙarƙashin local government, state government da federal government. To shi na farko din shi ne mafi yawa inda mafi yawan al'umma za su je. Ya kamata mu tabbatar an samu wani standard wanda za a ce idan aka ce wannan wuri mataki na farko ne na kiwon lafiya, ya zama a ƙasar nan gaba ɗaya duk inda ka je wannan mataki ɗin ya kamata a ce akwai ma'aikata kaza waɗanda sun ƙware na ba da kiwon lafiya a mataki na ɗaya. A ce kuma akwai gini na kaza ga misali inda za a yi clinic, inda za a ajiye mara lafiya ko inda za a ɗauka allura ko pharmacy. Shi ma ya zama kowanne mataki na fari na kiwon lafiya ka je za ka samu wannan. Kuma a tabbatar a ce inda za a ba da kulawa kaza to kowane mataki na farko idan ka je za ka samu wannan. Sai kuma a ce mataki na biyu shi ma waɗannan abubuwan ga abin da dole sai ka tanadar kafin a ce kai mataki na biyu ne. Haka ma mataki na uku. Kuma sai ya zama cewa dole ana sa idanu a tabbatar duk wanda aka bashi laisensin cewa shi zai gudanar da kiwon lafiya a mataki na ɗaya, ana zuwa ana bincikawa ana tabbatar duk abin da ya kamata akwai ya tanada. Ka yi magana matsaloli kashi uku a mataki na kiwon lafiya matakin farko da na biyu, menene na uku? Shine maganan yanda marasa lafiya a cikin ƙasarmu za su iya samun shi wannan kiwon lafiya a sauwaƙe. Akwai abin da ake kira universal basic health care, yanda zai zama kowane ɗan Najeriya zai iya samun wannan kiwon lafiya ɗin a sauwaƙe. A yanzu abin da muke ciki mafi yawa in mutum ba shi da lafiya idan ya je asibiti sai ya ɗan biya wasu kuɗaɗe. To akwai harkan insurance na ƙasa wanda idan an yi amfani da shi za a iya taimakawa ya zama kowane ɗan Najeriya idan ya je asibiti a kowanne ko mataki na ɗaya ko na biyu ko na uku akwai abin da ƙasa ta tanada masa saboda ya samu kiwon lafiya a sauwaƙe. Ko da zai biya wani abu dai ba zai zama kamar yadda ake biya ba a yanzu. Kuma gashi yanzu mun zo wani lokaci wanda ake samun tsadan magunguna saboda yadda darajar naira ta zama,
kuma mafi yawan magungunan nan ana shigowa da su daga kasashen waje ne. So muna gani shi ma ya kamata a duba wannan lamarin, yadda tun da muna da masana da kamfanoni a cikin ƙasar nan da za su iya sarrafa wasu magungunan nan, ya zama mafi yawan magungunan da muka fi amfani da su ana sarrafa su a cikin ƙasar nan, kuma gwamnati za ta iya ɗan ƙari da wani abu a kai yadda za a same su a sauƙaƙe. To wani ƙarin bayani za ka kan yanayin da likitoci ke aiki a Najeriya? Shi aikin kiwon lafiya a duniya gaba ɗaya a kowane ƙasa mafi yawancin shi gwamnati ne take gudanar da shi, kuma akwai 'yan kasuwa da private sector da su ma suke gudanarwa. Mafi yawa ana gudanarwa ne ba don a samu riba ba, don a taimaki al'umma. Saboda haka ba a kula a ga kuma cewa mafi yawan likitoci gwamnati ne take ba su aiki saboda siwa al'umma aiki. To abin da muke ciki yanzu a ƙasar nan ya zama mun zo wani lokaci wanda ƙasar nan tana horar da ma'aikatan lafiya sosai, yadda har ƙasashen duniya sukan zo Najeriya don su nemi ƙwararrun ma'aikatan lafiya su kwashe su kai su ƙasashensu. Manya-manyan ƙasashen turawa kamar su Ingila, su Amerika, har su ƙasar Saudiya sukan zo su nemi ma'aikatan lafiya, likitoci daga nan, nas daga nan su kai ƙasashensu don su yi musu aiki, don sun san ƙwararru ne. Tun da kayi taɓo maganar ficewar ma'aikatan lafiya musamman likitoci daga Najeriya zuwa su kasashen duniya, shin kana da wani adadi na yawan likitocin da suka bar Najeriya musamman za a ce a shekarun da ko kuma shekara 25 da suka wuce? Zai yi wahala in baki wasu lambobi yanzu ba tare da na duba ba, amma abin da muka sani shine su kasashen da suke tafiya tun da sukan ajiye documents da data ya nuna mana cewa Najeriya tana cikin manya-manyan kasashen da suke ɗebo likitoci su tafi Ingila, kuma su tafi Amerika, kuma su tafi Saudiya. Amma abin da kuma muka tabbatar shine namban likitocin da suke rajista ga misali sun kai 130 wanda suka yi taɓa rajista a ƙasar nan, amma kamar a shekaran da ya wuce ana ganin bai fi 50,000 da suka yi rajistan license ɗinsu ba. So kin ga ya nuna kusan rabi ba su sake rajistan license ɗinsu ba. Zai iya yiwuwa cikin waɗannan da yawan su sun riga sun bar ƙasar nan, ko kuma sun je sun kama yin wani aiki daban wanda ba na aikin likita ba, wanda baya buƙatar wannan license ɗin. To wannan yana nufin kenan akwai tabbas akwai ƙarancin likitoci a ƙasa. Tabbas akwai ƙarancin likitoci a ƙasa, kuma wannan gwamnatin ta ɗauka alkawarin ta yi maganin wannan abu. A cikin abubuwan da aka ɗauka wanda mu ma mun yarda da shi shine makarantocin koyar da aikin likita a ƙasar nan za a sake inganta su, yanda maimakon ga misali wanda suke ɗaukan ɗalibai guda 100 a shekara za su ɗauka 200, so za a ninka. Amma abin da muke so wannan ninki yana da amfani. Kafin fara cin moriyarsa zai kai shekara 6 nan gaba, kuma kafin a ninka din dole sai shi ma an ninka masu koyarwa din, sai an ninka kayan aiki da ake nema na koyarwa. Shi yasa muke kira ga gwamnati mu tabbatar abubuwan da ya kamata a ninka saboda koyarwan din ya ci gaba yadda yake da kyau, har wasu kasashe suke zuwa su nemi likitocinmu. A ƙarshen tsarin kiwon lafiya na ƙasa da ƙasa ya kamata a ce likita ɗaya na kula da marasa lafiya 600. Kamar a Najeriya ya yanayin ike? To a Najeriya ya kai wajen likita ɗaya na kula da fiye da mutum 6,000. Mutum ɗaya na kula da wajen su 10 abin da ake so ya kula da shi. Shi yasa ya zama likitocinmu a kowane lokaci suna bakin aiki. Akwai wanda ina jin bara ne ko shekara 2 da ya wuce a wani asibiti a Lagos, asibitin gwamnati ne, yana tiyata ɗaɗɗaya har guda 11. Da ya koma ofis ɗin shi ya huta, kawai aka je aka samu ya cika. An san lokaci ya yi, amma kuma akwai tsananin yawan aiki. To wannan ma specialist kenan. A suma matakin fari na likitoci wanda ake cewa house officers, sai ka samu a wani bangare na
inda house officer yake aiki zai iya ɗaukar abin da muke cewa call, watan bayan aikin shi na karfe 8 zuwa karfe 4 in an tashi shi zai ci gaba da aiki har sai washe gari, kuma har zai iya yin wannan na sati ɗaya. Akwai wanda har sati 2 a jere yana aiki awa 24. Saboda haka za mu ga cewa productivity ɗinsu zai ragu, yadda kuma za su iya juya aiki zai ragu, kuma albashin da ake biyan su bai bambanta ba. Wannan ƙarin yawan ayyuka da yake kansu ba a ƙara musu wani allowance kamar abin da ake cewa excess workload ba. Shi wannan call duty ɗin kuwa dama unit 40 kawai ake biya a cikin wata ɗaya, amma sai mutum ya unit kamar 400 ma, amma kuma 40 za a biya. So shi yasa muke so gwamnati ita ma ta duba wannan. Farfesa Bala Audu kenan sabon shugaban kungiyar likitoci ta Najeriya. To yanzu karfe 9 ne saura minti 10 a Najeriya, haka kuma lokacin yake a Nijar. Rabi'at Kabarinka ce ke gabatar maku da shirin dare daga nan sashen Hausa na BBC. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin lafiya zinariya na BBC Hausa tare da ni Habiba Adamu. Shirin na yau zai dora ne kan maudu'in da muka faro a makon jiya, wato batun jinin al'ada ga 'yan mata, inda za mu taɓa wasu daga cikin irin matsalolin da 'yan matan ke fuskanta saboda rashin samun audugar mata. Wata makala wadda aka wallafa a mujallar kiwon lafiya ta The Lancet a shekarar 2019, wadda kuma ta sake yin nazari kan ingancin bututun da mata ke amfani da shi a lokacin jinin haila, ta bayyana cewa 'yan mata da mata duka na buƙatar kayayyakin da za su yi amfani da su domin yin kunzugu ko tare jini a lokacin da suke al'ada. Haka kuma akwai buƙatar waɗanda sai dai ana alakanta tsadar audugar mata wanda kamfanoni ke sarrafawa da harajin da ake ɗora mata, wanda yawan sakan bambanta daga wata ƙasa zuwa wata. Tsadar audugar ta sa iyalai marasa ƙarfi ba su iya sayan ta. To a Najeriya ma batun tsadar na daga cikin dalilan da ke hana wasu mata sayan audugar kamar yadda ya kamata. Na tattauna da wasu 'yan mata a jihar Kano da ke arewacin ƙasar kan batun jinin haila da kuma audugar matan. Ga yadda ta kasance. A nan ina tare ne da wasu 'yan mata guda biyu waɗanda za mu tattauna da su kan batun jinin al'ada ko jinin haila. Za su gabatar da kansu. Ya sunanki? Sunana Aziza, shekara ta 14. Ke kuma ya sunanki? Maryam, shekara ta 19. To barkanku da shigowa a wannan shiri na lafiya zinariya na BBC Hausa. Idan na fara da ke Aziza, shin kin san cewa mata na jinin al'ada? A ta yaya kika sani? Makarantar kuma ana gaya mana. Ana gaya mana duk wata mace tana al'ada, kuma wai wani sati ɗaya, wani kwana 5, wasu kuma kwana 4 ko 3. Kamar a gida fa mahaifiyarki ko wata yaya ki iya taba zaunar da ke ta miki bayanin ga yadda al'amura suke ba idan mace ta fara jinin al'ada? Ba taɓa ba. To bari zo kanki Maryam, kamar shi kika fara jinin al'ada shekara nawa? 14. To lokacin da kika fara gari ya kika yi? Mahaifiyata na sanarwa, a gida ne abin ya faru. Na dawo daga makarantar boko, na shiga ban ɗaki sai na gani, sai na zo na sanarwa da mahaifiyata. Kin ce kin yi makarantar kwana? Na yi makarantar kwana. Kamar lokacin kina makaranta, a ina kike samun auduga kike amfani da shi a lokacin da kike jinin al'ada? Daga gida ake siya sai a tafi da ita. Inda ba wata ɗaya kuke ko biyu ba a makaranta, kuka kai wata 3 ko sama da haka, kikan siya ne tun daga gida wadatar ciki tafi shi, ko kuwa akan samu lokacin da yake kare miki? In ka tafi da ita, in ta ƙare, in an baka kuɗin kashewa to a ciki za ka siya. To idan baka da kuɗin kashewa fa ya kake yi? Mutum to sai da ya tambayi kawarsa in tana da ita za ta iya taimaka masa da ita. Wasu sukan yi amfani da
wasu abubuwa kamar tsumma a makaranta don yin al'ada? Wasu sukan amfani da tishu haka ko tsumman ma suna amfani da shi wasu. To idan na da kanki Aziza, yanzu alal misali kin ce ana muku bayani duk wata akan batun jinin haila. Idan kika fara jinin haila, kamar ruwa za ki gaya wa? Mahaifiyata. Idan ba a gida bane ba fa? Sai in je in gaya malaman a makaranta, suna cewa a gaya musu. To idan alal misali kamar kin je bakunta ne wani wuri ko gidan yan uwa ya zaki kenan? Inda gidan yan uwanmu ne zan iya gaya mata. Ba za ki ji kunya ba? Maryam, idan na dawo kanki, ya kike tsaftace kanki idan kina al'ada? Za ka samu ka sa audugar mata, idan ta jiƙe za ka canja ka ɗaye ka je ka yar ka sa wata. Idan kina al'ada suka ke kan fuskanci watakila wani lokaci ko ciwo haka na mara ko ciwon ciki? Wani zubin wannan ina ciwon mara, bari ma ina sha zaƙi da yawa. So ya kike yi? Sai in sha magani. To a makarantar ku ganin makarantar kwana kika yi shekara nawa? 3. Shin ya watakila sauran abokan karatun ki suke ko abokan dakunan kwana ya suke so? Ki taba ganin wani abu irin jini ya bata jikinta haka ko tana aji ko tana wani wuri? A aji hakan ta kan faruwa. Wata bata sani ba haka za ta ɓaci. Sai a koma hostel a tambayi kamar matron ɗin hostel kai mata bayani to za ta bakka ka shiga ka gyara. Shin kin taba ganin wata jini ya bata ta kika yi mata magana? Da akwai wacce kakan gani in ya bata sai kai mata magana, za ta je ɗakunan kwana sai ta gyara. Alal misali a makaranta irin wata kungiya ta taɓa zuwa makarantar ku ta kawo muku kyauta na audugar mata ko kuma zuwa ta faɗakar da ku koyar da kanku akan batun yadda za ku yi idan kuna al'ada? A'a ba a taɓa ba. Aziza, shin kina da yayye mata ko ke kaɗai ce? Ina da yayye mata. To kin san suna jinin al'ada? A'a. Me yasa ba ki iya magana da su? Ina jin kunya. Amma kin san duk wata mace tana yin wannan jinin al'ada. A jikin shiryawa jinin al'ada ko da zai zo miki a kowane lokaci? Na shirya. Idan kika fara al'ada, kin san da ake amfani da audugar mata? An koya mana a makarantar boko yadda za mu yi amfani da shi. Maryam, kamar alal misali idan kina al'ada kuma watakila mahaifiyarki ba ta da kuɗin audugar, za ki zuwa ki ta karba miki nemi ya baki kuɗi zan ki sai audugar mata? A'a, ba zan iya ba. Saboda me? Ina jin kunyarsa. To idan mahaifiyarki ba ta da shi, ki baki da kuɗin kashewa kuma ba za ki tambaya sa, to ya za ki kenan? Zan iya tambayar yata ta ba idan tana da ita. Idan ba ta da ita fa? Ya haka ƙawayenka na waje da kuke wanda kuke tare da su dai, kama kuke rayuwa guri ɗaya. Za ka iya tambaya ta ba kamar. To Aziza, shin idan kuka zauna haka ke da ƙawayenki kukan irin wannan hira haka na batun jinin al'ada? Gaskiya a. Wannan matsalar rashin samun audugar mata ba ɗaliban ƙasashe masu tasowa kamar Najeriya kaɗai ta shafa ba. Har a wasu yankuna na ƙasashen da suka ci gaba, ɗalibai mata na kokawa. An yi kiyasin cewa 'yan mata 137 ne za su yi fashin zuwa makaranta duk shekara a Burtaniya saboda rashin audugar matan da za su yi amfani da ita a lokacin da suke al'ada. Duka a nan shirin lafiya zinariya na wannan makon ya kawo ƙarshe, amma domin ƙara sauraron shirin da yau da ma waɗanda suka wuce, za ku iya zuwa shafinmu na intanet wato bbchausa.com ko shafinmu na YouTube. Kada ku manta za ku yi aiko mana da tambayoyinku da kuma ra'ayoyinku zuwa shafinmu na sada zumunta wato BBC Hausa Facebook ko Twitter ko Instagram. A madadin abokan aiki na daga nan sashen Hausa na BBC, ni Habiba da muke cewa sai mun haɗa mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Shirin lafiya zinariya ke na yanzu muku daga nan sashen Hausa na BBC, kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, amma kada ku manta za ku iya sake sauraron shirin baki ɗaya da ma sauran shirye-shiryen mu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, inda kuma a shafin namu muna kama ku bayanai kai tsaye kan hatsarin jirgin shugaban ƙasar Iran. Yanzu a madadin Fatawul Muhammad da ya haɗa mana sauti, suna na Rabi'atu Kabirranka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu kwana lafiya.